kai amma kuma matan annabi sallallahu alaihi wasallam sun dace da rayuwarsu. Ta shida kuwa ita ce Hindatu bintu Umayya. Hindatu bintu Umayya ita ma matar annabi ce, ana yi mata lakabin ta da suna Ummu Salama. Ita ma aikin ga ya kawo tarihin ta. Hindatu bintu Umayya ita ma matar annabi ce, ana yi mata lakabin ta da suna Ummu Salama. Ta yi auren farko kafin abban Sarkayya, ta auri mijinta na farko ana kiransa Abu Salama. Sahabin annabi ne ƙarshe ya yi shahada ne, a sakamakon rauni a yakin Uhud ya dace. Annabi ya aure ta saboda tausayi a takaice, ita ce Hindu bintu Umayya lakabi Ummu Salama. Hindatu bintu Umayya ita ma matar annabi ce, ana yi mata lakabin ta da suna Ummu Salama. Manya a baku naku daban, matan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hindatu bintu Umayya ita ma matar annabi ce, ana yi mata lakabin ta da suna Ummu Salama.